Salma ta cikin shirin kwana 90. Dalili ne kamar yadda kowa ya sani, shi shiri mai dogon zango kusan abu ne wanda yake ɗauka tsawon lokaci idan ana yin shi. Kuma a tsarinmu na tashar Arewa 24 duk lokacin da za a gabatar da wani zango, akan tuntuɓi jarumai ahead of time, wato akan faɗa musu kafin lokaci ya ƙure akan cewa an sa lokacin da za a ɗauki ko kuma za a fara ɗaukar wannan zangon. To waɗansu sukan faɗi cewa suna da matsaloli, ba za su samu damar yin aiki a wannan lokacin ba saboda yanayi na karatu ko kuma wani dai dalili da su suka barwa kansu sani. Lokacin da muka tuntuɓi ta ainihin Salma akan cewa za mu fara ɗaukar shirin kwana 90 zango na 6, ta faɗa mana cewa gaskiya ba za ta samu dama ba. So mun so mu san dalili, sai ta nuna mana cewa wato dalilin yana da nasaba da familinta, wanda ba lalle ne ta iya bayyana mana ba. To kuma shi duk lokacin da zaka ko kuma ka fara shiri mai dogon zango, ba za a iya cewa za a dakatar da shirin ba saboda babu wani ko kuma dan wani ba shi da lokaci. To wannan shine babban dalilin da yasa batun mun zauna a office aka zauna aka duba to menene mafita. To mamu da wata mafita da ta wuce a nemi jaruma wadda ake ganin za ta iya maye gurbinta. Kuma a cikin shirin kwana 90 ba wannan ne karo na farko da aka fara canja jaruma ba ko jarumi. Hasali ma manyan shirye-shirye da ake nunawa a gidajen talabijin a duniya wanda suka karbu, kamar irin su Game of Thrones, za ga an canja jarumai sun kala 16 a cikin shirin, daga zango na 1 zuwa zango na 8 da ake yin za haka. To gaskiya kalubalen da muka